Ƙasar Nijar ta cimma wasu yarjejeniyoyi da dama a tsakaninta da ƙasashen Turkiyya da ƙasar Iran ta ɓangaren tattalin arziki da tsaro da noma da gine-ginen gidaje da hanyoyi da dai sauransu. Ɓangarorin sun cimma wannan matsaya ce a ziyarar aiki da shugaban gwamnatin Nijar Lamin Zane ya kai a ƙasashen, a wani mataki na neman mafita ga takunkumin tattalin arziki da ECOWAS da kuma wasu ƙasashen duniya suka sanya wa ƙasar. A yayin wata ziyara da Firaminista na Nijar Ali Mohammed Lamin Zane ya kai a ƙasashen na Iran da Turkiyya ne suka ƙulla yarjejeniyar tsaro da ƙara inganta hulɗa ta fannonin ci gaba da dama a tsakanin ƙasashen. Tawagar Firaministan dai ta ƙunshi ministoci 6 da suka haɗa da na tsaro da man fetur da noma da kuma kasuwanci. Maƙasudin wannan ziyarar dai ita ce ƙoƙarin samarwa ƙasar Nijar mafita daga takunkuman ƙasashen Afirka ta Yamma da kuma ƙungiyar ECOWAS wanda suka ƙaƙaba mata, matakin da ya kai ga kulla yarjejeniyar kasuwanci da waɗannan ƙasashen, a cewar Firaministan Nijar Ali Mohammed Lamin Zane. Masana irin su Alƙasim Mato na ganin akwai buƙatar Nijar ta inganta hulɗarta da sabbin ƙasashe irin su Turkiyya da Iran. Yanzu dai 'yan ƙasar Nijar sun zira ido su ga sakamakon wannan yarjejeniya daga gwamnatin waɗannan ƙasashe wajen taimakawa Nijar fita daga cikin matsalolin da take fuskanta sakamakon takunkuman tattalin arziki da ƙasashen Afirka ta Yamma suka saka mata bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023 da ta gabata. Tun daga bayan juyin mulkin da kuma raba gari da ƙasar Faransa, al'umma a Nijar da dama sun bayyana fatan ganin ƙasarsu ta ƙarfafa hulɗarta da ƙasashen Rasha da Turkiyya da kuma Iran, musamman ma a fannin tsaro. Mu dai fatan mu a nan shi ne Ubangiji Allah ya sa wannan ziyara ta zama ita ce mafi alkhairi ga ƙasashen Nijar da ma al'ummar cikinta baki ɗaya. Ubangiji Allah ka taimaki waɗannan sojoji domin su sauke nauyin da yake a kansu su kuma cika alƙawuran da suka ɗaukar wa al'ummar Nijar. Ubangiji Allah ka kare mu, ka ba mu shugabanni na gari, ka haɗa kawunan mu, ka zaunar da ƙasashenmu lafiya. Amin summa amin.